Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da yau da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Short analysis zamu yi na Bitcoin, that's why ne inviting ɗin kowa da kowa. Sannan na ƙara yi wa mutane confirming cewar kar ku manta last time lokacin da Bitcoin ya yi breaking wannan zone ɗin, na ce akwai expectation na possibility Bitcoin zai drop yanzu a wannan zone ɗin. Maganar gaskiya a industry din AJFX dealer trade abinda muke expecting a Bitcoin shine akwai possibility Bitcoin $28,000 a nan zone din muke neman shi. So already na riga na yi locating ɗinsa na sa direction na ma daɗe da yin analysis ɗinsa. So duba ga confluence wannan ascending channel ce. So wannan ascending channel ɗin da muke kallanta there is support level idan mun kalle ta idan mun kalli wannan there is za ku ga akwai touches ɗin da aka samu na channel da ake samu. So ya yi testing wannan trend line ɗin. Sannan bayan ya yi testing wannan trend line ɗin ya yi respecting, so akwai possibility breaking to this level. Maybe before Bitcoin ya koma up. Wannan shine abin da na gani, shine kuma abin da nake expecting zai iya faruwa akan Bitcoin. So idan Allah ya taimake mu ya yi testing 28 ɗin ya juya, so thank God. Kuma ko da ma zai juya akwai possibility dole $28,000 yau shine idea dina a industry din AJFX dealer trade. So as you know, idan na ƙara nuna mana wani level a nan wurin. A nan wurin akwai wani baby level a nan wurin. Baby level support a nan wurin. So kar ka yi tunanin wai saboda na yi zana wannan na ce Bitcoin zai breaking nan kai expecting cewar ba dole bane ya zo ko kuma a dole sai ya zo. No, kasuwa ce kuma kasuwan mu is dynamic ko ba haka bane ba. Kasuwan mu is dynamic, akwai possibility Bitcoin din ya zo, akwai possibility Bitcoin din ya fito. So a daily time frame dai abin da nake kallon Bitcoin gaskiya more sell. Ina ƙara kallon Bitcoin me nace more sell. Bitcoin possible $48,000. Sorry, wait 48. I'm sorry, $28,000. Wannan price level da kun gan shi 29 abin da yasa nake cewa 28 so da kasuwa zai yi wuya ta zo nan kawai ta taba gurin ta tafi ta ci gaba da buying. Akwai possibility ko da za ta yi buying din idan ta taba gurin ina kyautata zaton za ta iya yin abin da ake cewa break out na nan low din kasa, sannan ta breaking kasa maybe sai ta sake kallon nan resistance din, maybe ta sake dawowa. Bitcoin zai iya yawo a cikin nan gurin. Ko the whole zai iya rike wata biyu ma a cikin iya wannan zone din nan gaba ko kuma fiye da haka. So saboda idan mun sa ido a daily time frame muke wannan analysis din namu, so saboda haka Bitcoin price level target nan ne, sannan maybe ya sake koma ya sake testing maybe $40,000. So in kuma an samu problem duba ga nan gurin there is support level in kun kalla support level. So gaskiya ina da full assurance akan zai yi wahala Bitcoin bai yi breaking wannan support level. So idan kuma yi breaking wannan support level din sai dai mu yi ta addu'a Allah ya tsayar da shi kai ya dawo $17,000. Sai dai a yi ta addu'a Allah ya tsare shi kai ya dawo $17,000 tunda akwai wani level din a nan gurin. So akwai possibility maybe akwai possibility idan ya taho maybe nan ne $22,000 maybe Bitcoin daga idan ya breaking wannan zone din bai juya up ba, so gaskiya akwai possibility nan. So na fi tunanin idan ya zo nan wajen sannan za mu yi tunanin maybe za mu iya samun rejection a Bitcoin da maybe zai iya koma mana wannan zone din da muke kallo muke magana akai. It means kenan me nake nufi? Abinda nake nufi shine zai iya yin wannan abu. A sa ido sosai a kalla. Bitcoin zai iya dropping to the $28,000 ya sake breaking to the downside ya da $22,000 sannan ya koma ya pull back a wannan resistance na $28,000 $29,000. So saboda haka take care guys, a kula sosai da investing a Bitcoin. Na yi magana kwanaki na kare a kula da investment akan Bitcoin gaskiya akwai matukar hadari, so da Bitcoin ya nuna sosai overall zubewa zai yi a kasa. So da haka a kiyaye a kula guys sosai dan Allah, a kula a kiyaye a kula da dukiya. Sannan zan yi switching zuwa weekly time frame so da muga cewa babban time frame bai sure abin da yake ƙara mana confirming akan Bitcoin. Babban time frame me yake ƙara gaya mana? So weekly time frame babu wani abu da yake bada labarin cewa Bitcoin zai koma a yanzu.
so da haka sai dai mu ci gaba da kallon sa. So let's take a look at monthly time frame. Monthly time frame kuma Bitcoin yake cewa. So monthly time frame Bitcoin is overall bearish. Overall what? Bearish. So da haka akwai possibility for the whole wannan month in ya kare daga nan zuwa sati daya Bitcoin zai iya ci gaba da yin dropping down wannan week din daga wannan month din daga almost 1 2 3 wata uku kenan yana dropping back yana dawowa yana koma. So Allah ubangiji ya ba mu sa'a, Allah kuma ya datar da mu masu investment a Bitcoin a kula a kiyaye a kula Bitcoin akwai possibility ya ci gaba dropping down a kiyaye gaskiya masu investment buying Bitcoin su kula Bitcoin any moment a nan gurin zai iya sake zubita kasa. Bye guys at AJFX dealer trade as you know. So thank you so much guys. Allah ya ba mu sa'a. You have to za ku iya ci gaba da trading ɗin ku follow proper risk money management a kula a kiyaye a kula da dukiya. Allah ya ba mu sa'a. Bye bye guys. Thank you so much.